alaikum salam. Allah ya ji kan mahaifan malam da na alaran ma ya sa aljanna ce makomarsu. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam dan Allah menene ingancin bacci bayan sallar asuba kafin rana ta fito? Akan haramta bacci, mutane su da yawa sun tashi bisa ga al'ada dogaro da hadisai ba da basu inganta ba a bacci bayan sallar la'asar ko bayan sallar alfijir asuba haramun ne. Wannan bai tabbata ba. Hadisi idan muka duba silsilatul ahadithi sahiha hadisi na 39 da makwaftan hadisin Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah yayi ta hakikin hadisan cewa dukkanin su babu wanda ya inganta. Ba hadisi ɗaya da ya inganta. Har ma akwai wanda ke cewa in kai bacci bayan la'asar wai in ka tashi ka rasa hankalinka karka zagi kowa sai kanka. Yace wannan hadisi kwata-kwata bai inganta ba. Akwai fatawa ta lajnatud da'ima lil buhuthil ilmiyya a cikin mujalladi na 28 namba na 148 sun amsa tambaya din cewa bacci ya halatta a lokacin da kaji kake bukata. Babu nassin da ya hana ka yin bacci matukar kana bukatan ka yi shi, ko bayan la'asar ne ko bayan asuba ne, wannan ba haramun bane. Akwai asar ma na Umar bin al-Khattab radiyallahu an wanda Abu Yazid al-Madini ya kawo cewa Umar bin al-Khattab ya je wajen Suhaib da asuba, bayan an yi sallar asuba sai samu yana bacci. Hadisin iya cikin musannaf, athar ne na 25,454. sai ya same shi yana kwance yana bacci. Umar sai ya ce a tun da yana baccin safen nan sassafe ba zan tashe shi ba, bari in zauna in jira shi ya kammala baccin, in ya farka sai mu gana. Aka ce ka tashe shi mana amirul mu'minina, sai ya ce a'a ban san wani albarka Allah ya samar a cikin baccin ba. Kuma bayan yayi asuba ya zo ya kwanta.